shi kullum yana da kyau dama idan mutum ko kuma za a yi labari irin wannan a samu wanda ya dace domin ya interpretin din labarin din wannan fim din. Lokacin da aka gaice ni na zo ɗaya daga cikin alƙalan da za su tantance jarumai, daga lokacin da muka fara tantance su har muka gano waɗanda za su iya ba da gudunmawa sosai a wannan fim din ƙaramin sani. To ni tun daga wannan lokacin labarin fim din ya burge ni da yanda aka bi tsarin yanda ya dace, ba wai kawai a ɗauko mutum ba zo a ce to zo ka hau wannan labarin. Sun bi yanda ya kamata a bi fannin ta bangaren filmmaking, daga storyline din har kiranmu da aka yi na audition har aka zo na je na leƙa yadda ake shooting a location din. Magana ta gaskiya dai crew members din da directors din da sun yi kokari, har ma aka ƙara gayyata ta na zo na kalli trailer din fim din. Gaskiya ni dai trailer fim din nan yayi kyau. To ni kira ga nake wa mutane na ko kuma zan iya ce al'umma da wanda suke bibiya ta, idan ba ka fara haska fim din nan kada fa ku sake a baku labari, domin fim din nan za ku yi mamaki. Bayan haka lokacin da na zo aka gaice ni na kalli tallan fim din, ma'ana trailer kenan, ban ma san me zan faɗa ba, domin abokina dan uwana wato Falalu Dorayi ya yi kokari sosai, because yanda interpreted din character din, yanda interpreted din storyline din, yanda interpreted din visual effects din, yanda interpreted din camera angles din da wasu abubuwa, kawai na koma gefe na ja baki na ne shuru. Amma fa shurun da na yi ni ma fa sai na je film house na kalli wannan film din. Domin haka ina kira ga al'umma kada ku sake a baku labarin wannan film din karamin sani idan ya fito, ku je ku yi da fifi, ku je ku kalla a film house, domin wannan shi zai zama opening na 2020 insha Allah. Karamin sani.